kowa na gaya ma ruwa ta canza mutane ba sana'a. Wai kyau ce ga mutane suna da wani su ne. Wallahi ina Kan banza ɗan dudun ma suna yawo a gari wai a taimaka musu. Ai Allah mutane ba za su je su yi sana'a ba. An gaya ma ai sai a hankali. Hade shi. Rayuwa yasa mu yanzu na gaya ma ko me ma yanzu aka kawo mana kawai ko me ma sai ya zamu kawai. Kai ni fa bara in gaya ma gaskiya. Yanzu mutum ko uwarsa ya kawo a area su ne shi. Allah baba. To kai ne. Wallahi na gaya ma. Wallahi shi ne kawai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Al'umma da Allah taimako nake nema. Taimako. Ni matafiyi ne. Ina cikin tafiya to sai kuɗi ne ya ƙare. To na rasa yadda zan yi kuma gashi ina jin yunwa. To da Allah in ba za ku damu ba dan Allah ku taimaka min ko kuɗin motan ko abincin da zan samu dan suka a bakina. Taimako wai. Kai Allah rabu da shi. A ce irin wai yanzu dan Allah ka duba wannan katan da girman sa. Me kun yaje kama sana'a sai wani yawo yake kana wani gardan ba a taimaka maka. Kai ba za mu gaya ma gaskiya ba ma taimako a nan gurin. Ai da muna taimako baba da ba mu kai haka ba. To ta ya ne kawai ka je ka nemo kuma me ko sata za ka je ka yi ka ko me ka kawo mu za mu siya. Mutum ko uwarsa ya kawo shi a rami. Ba ni da abin da zan ba mu. Wale da Allah. Wale da Allah. Kana cin ka. Kai ne da gida ko? Da bangare da kanka. Salamu alaikum na dawo. Wa alaikum salam. To ina da wata kaddara in za ku siya. Kadara ta me ba? Wai likafani ne. Ce to ko za ku siya saboda ku yi tanaji saboda gaba. Bala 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 bala.